na daina yin soyayya kwata-kwata ba. So da so kauna tafi. Tumba gwaska, wai me illar soyayya ne ka? So akwai ciwo zafi. To da me yake kama? Kama da yankan wuka kaifi. To soyayyan nan kan faɗi yake da shi ko kuma zurfi ne? Kama da rijiya wajen zurfi. Na gaya miki Asmiwokin, kwata-kwata ni na daina soyayya ne, ba zan yi soyayya bane a rayuwana. Wanda ya saka ka so shi yafi. Ki me yasa kika ce in sota? Ni a gani na babu laifi. To ki amma me kika dogara? Na rike soyayya da ƙarfi, kai nake soya habibi. Kar ku manta da sunan tashar namu mai suna S AHMAD Tudawa TV. Ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu zafafa. S AHMAD Tudawa TV ta ku ce. Nagode.